Ya kalla ta samun shafin muradi yake maza da mata sunan shi na da suka rike ya da shugaba ga gare su nan da biya. Ya kalla ta sa shafin babban katafaren kamfanin siye da siyarwa cikin muradi. Ya kalla ta sa shafin babban katafaren kamfanin siye da siyarwa cikin muradi. Ubangiji kai zan sa a fara komai zane ka taimaka mini waƙar da na yi ta hau mizani. Kalatarin sa shofin maradiyan zamani kayan su mai inganci sun zo da sauƙi. Kalatarin sa shofin babban katafaren kamfanin siye da siyarwa cikin maradi. Ku garzayo al'umma kalatarin sa namu maradi duk wani shago yana a bayan namu da kun ji aljannar duniya ake taken mu da ka shigo ji za ka yi kamar mafarki. Kalatarin sa shofin babban katafaren kamfanin siye da siyarwa cikin maradi. Akwai tsaro domin kyautata wajen kwastoma, akwai wajen fakin don abin hawan al'umma da dare ta makarana gwanin mu ya sa himma.